Hoton ɗan duman da kan zan masaki, wurin zaki ne ba daidai da hoton ɗan duman da kan zan masaki, wurin zaki ne ba daidai da gundoli ba, Muhammad bajirin gidan san babu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم sunana Mahdi Shehu ɗan Najeriya haifaffen jihar Katsina a unguwar da ake ce Makofa Sori. Wannan ita ce fitowa ta 11. A koyaushe na fito manufa ita ce a haskaka wa mutanen Katsina, a faɗaɗa musu fahimtar su, a ba su ingantaccen labarin yadda ake sarrafa dukiyarsu a wajen gwamnatin da ke ikirarin ta zo a kan cin hanci da rashawa da kare dukiya da mutuncin mutane a ƙarƙashin amana da adalci. Wannan fitowa ta 11 yau za ta haska ne akan ma'aikatar aikin hajjin Katsina tsakanin shekara ta 2015 zuwa ta shekara 2018. Amma kafin nan ina son in jawo hankalin masu kallo da saurari cewa a cikin hali na fargaba da wasu daga cikin manyan jami'an gwamnati suke ciki na Katsina, da tashin hankali da firgici da tsoro da suke ciki a sanadiyar wannan bankaɗo cuta da zalunci da ha'inci da sama da faɗi suke yi, sun fara ba da kuɗaɗe ana rubuce-rubuce na ƙarya a kaina. Misali, dangantaka ta da Dukku Abdullahi, Controller General na Custom na da. Dukku Abdullahi abokina ne na kud da kud, makarantarmu ɗaya, wurin kwanciyarmu ɗaya na dormitory da shi. Lalle na san shi kud da kud. Amma abin da ake cewa wai ya yi amfani da ni ya samu kuɗi. Babban jin daɗi har yau tun da duk ya bar Nigerian Custom har ya zuwa yau, har ya zuwa gobe, har zuwa ranar tashin alkiyama ba mai taya da ni ya tambaye ni sisin kwabo na dukko ko na ajiya ko na bashi ko na kyauta ko na kashe mu raba. In kuma haka ba, to ƙul hatu burhanukum in kuntum sadiqin. Na biyu, an ce shi ma Malam Ibrahim Shekaru, tsohon gwamnan jihar Kano, akwai badakalar kuɗi tsakanina da shi a lokacin da ya zama yake gwamna. Na tabbata Malam Ibrahim Shekaru zai ga wannan kaset. Amini na ne da kud har yau, kuma abokin shawara ta ne kud da kud, kuma yana ji na baya da sisin kobo ko wurina, bai taba amfani da ni ya sata ko ya ha'inci ko ya sama da faɗin sisin kobo ba. In akwai wanda ke da hujja, ƙul hatu burhanukum in kuntum sadiqin. Ni da ke da hujja, duk abin da zan faɗa muku game da gwamnatin jihar Katsina, insha Allah ina da madogara rubutatta wadda ke da asalinta daga cibiyar gwamnatin jihar Katsina take. Na biyu, tabbataccen labari ya zo cewa hafsoshin sojojin ƙasar Najeriya, Lieutenant General Burtai, ya rubuta ma jihar Katsina takarda na bin ba'asin labaran da ya ji suna yawo a kafofin watsa labarai na cewa an samu takarda wadda suka yi ikirari suka yi amfani da sunan shi suka fitar da miliyan 250 a matsayin kuɗi na appreciation lokacin da ya je buɗe bataliya ta 35 wadda ke jihar Katsina. Ni na ba da takardar nan a cikin bayani na ce burtai inda ake ba da labarinsa, ina da imani da yaƙinin bai san an fitar da kuɗin nan da sunansa ba. Na ji daɗi da ya rubuta takarda yana neman ba'asi. Abin da ya ban mamaki, ansar da suka bashi sai suka ce su ma suna da labarin an yi zargin sun ba da miliyan 200. Ina so in yi gyara
cewa ne miliyan 250 kuma sunan shi ka rubuta wadda na yi imani ba da saninsa ba. Sannan sun ce suna son su tabbatar mashi cewa wannan abin da Mahadi ya faɗa ƙarya ne, ƙazafi ne, ina da wata manufa, kuma suna ƙoƙarin kare mutuncin shi da kare mutuncin gwamnati. Ina tabbatar ma mai girma General Burutai cewa ƙarya ne abin da suka gaya maka. Idan kuwa da gaske ne tunda sun ce ƙazafi ne da cin zarafi da wulakanci na yi, na ƙalubalance su don girman Allah su kai ni kotu. Idan ba su kai ni kotu ba ban yafe ba. A ci gaba da fitowa ta 11, yau zan ba ku labarin badakalar da ake yi a ma'aikatar aikin hajji ta Katsina, musamman tsakanin shekara ta 2015, 2016, 2017, 2018. Saboda haka wannan saƙo ne na mai mahimmanci zuwa ga musamman alhazai 18,597 wanda suka yi aikin hajji tsakanin shekaru na 2015, 2016, 2017, 2018. Kuma saƙo ne zuwa ga Katsinawa, mazajen waɗanda matan da suka je aikin hajji, da matayen waɗanda suka je aikin hajji, da 'yan uwa da aminne da surukai da makwabta da zuri'a da suka je aikin hajji a cikin wannan shekaru. Ku fahimci cewa an yi amfani da aikin hajji na wannan shekaru, aka yi zalunci, aka yi cuta, aka yi ƙarya a madadinku da sunanku. Ina na samu wani labari? Shi Executive Secretary Muhammad Aburimi MNI ya gabatar da, kafin zaben da aka yi na kwanan nan, ya gabatar da ƙasida mai suna nasarorin da hukumar alhazai ta Katsina ta samu a ƙarƙashin jagorancin shi daga shekara ta 2015 zuwa 2018. Kuma shi ya sanya mu wannan takarda hannu, ga sa hannunsa nan. Kuma a cikin takardar nan a shafi na farko labari yake badawa na ita kanta musabbabin kafa wannan ƙungiya ta kula da aikin alhazai, wanda ya ƙara da cewa an yi ta ne don a yi aikin hajji a taimaka ma alhazai su samu yin aiki cikin natsuwa da tashin da kwanciyar hankali da walwala da natsuwa, da fatan za a karɓi ibadarsu. Ya ci gaba da cewa a shekara ta 2015 yawan alhazan da suka je aikin hajji daga jihar Katsina sun kai 4,465. Shekara ta 2016 4,698. A shekara ta 2017 4,824. Ya ƙi ba da adadin na shekara 2018 wanda sun kai 4,612. Adadin alhazai 18,597. Ya ci gaba da ba da labari cewa a cikin waɗannan shekaru, a shekara ta 2015 cibiyar kula da aikin alhazai da jin daɗin su ta jihar Katsina ta kashe kuɗi miliyan 682 da 721 da 311 da kobo 74. Shekara ta 2016 kuma cibiyar ta kashe miliyan 721 da 899 da naira 651 da kobo 14. Sannan a shekara ta 2017 sun kashe miliyan 749 da 237 da 641 da kobo 89. Shekara ta 2018 wadda ya ba da adadin, ya ce sun kashe miliyan 804 da 379 da 312 da kobo 74.
adadin jimla abin da aka kashe ma alhazai shine biliyan biyu da miliyan 958 da 237 da 917 da kobo 51, kusan biliyan 3 jimla wadda suka ce sun kashe wajen hidimar alhazai. Ba an kashe mu alhazai su je Makka ba, kowane alhaji ya biya kudin hajjinsa. Wannan wai kudin da aka ce an kashe ne wajen gudanar da hidimomin alhazai 18,597 an kashe musu biliyan 2 da miliyan 958 da 237 da naira 917 da 51. Ni ne nan ko? Wallahi. Just bounce the time. Okay. Action. To ya kamata a san cewa a shekarun nan da suke yin magana, shekara ta 2015 mafi karancin kujera karama alhazai sun biya 798,477 da naira 78. Kujera ta tsakiya 758,477 da kobo 78. Kujera mafi tsada miliyan 1 da naira 1 da naira 244 da kobo 86. Shekara ta 2016 mafi karancin kujera naira 998 da 248 da kobo 92. Makimanciya ta tsakiya miliyan 1 da 47 da naira 498 da kobo 92. Mafi tsadar kujera miliyan 1 da 145 da naira 998 da kobo 92. A shekara ta 2017 kujera ta kama miliyan 1 da 535 da naira 505. Shekara ta 2018 kujera kudinta miliyan 1 da 490 da naira 615 da kobo 5. Idan ka ɗauki wannan kuɗin, in ka ɗauki shekara ta 2015 ka ɗauki abin da suka ce sun kashe miliyan 682 da 721 da naira 310 da kobo 74. Idan ka raba da kuɗin kujera mafi tsada wadda ta kama miliyan 1 da 1,000 da naira 244 da kobo 86, za ka samu cewa abin da aka ce an kashe alhazai daidai yake da kuɗin kujera 681. Shekara ta 2016 an ce an kashe miliyan 721 da 899 da naira 651 da kobo 14. Shi ma in ka raba da kuɗin kujera mafi tsada a wannan shekarar, wanda kuɗinta shine miliyan 1 da 145 da naira 198 da kobo 92, daidai yake da kuɗin kujera mafi tsada kujeru 629. In ka ɗauki shekara ta 2017 mafi tsada an ce sun kashe miliyan 749 da naira 200 da naira 237 da naira 641 da kobo 89. In ka raba shi da kuɗi mafi tsada na kujerar wannan shekarar ta kama miliyan 1 da 535 da naira 505. Ya kama kuɗin da aka ce an alhazai hidima daidai ke da kuɗin kujera 487. Shekara ta 2018 an ce an kashe miliyan 804 da 379 da naira 312 da kuma 74
akan alhazai idan ka hada shekara ta 2015 16 17 18 an kashe kuɗi biliyan 2 da naira da miliyan 958 da 237 da naira 917 da kobo 51 ba wai shi ne kuɗin kujeri ba a'a bayan alhazai sun gama biyan kuɗinsu kuɗi ƙasa wai wa'annan kuɗin su ne aka ce an yi amfani da su an kashe ma alhazai alhazan jihar Katsina ku kun san idan bandar riyal 300 da aka ce an baku bayan an sauko hawan arfa babu abin da aka yi muku in aka buga kuɗi na riyal 300 da yadda ake canza ta da yawan alhazai za ku ga cewa an yi amfani da zuwanku aikin hajji an cuce ku an cuci jiha an cuci 'yan jiha wai a rasa ma inda za a yi cuta sai wajen aikin Allah kuma wai lada ake nema kuma a ɗaga hannu a yi addu'a kuma so ake a karɓa kuma so ake a gama lahiya wallahi takaddun da ke akwai ga hannu wanda suka yi bayanin yadda aka kashe wa'annan kuɗin biliyan 2 da miliyan 958 da 237 da naira 917 da kuma 51 wallahi takaddun nan kare baya ci idan ka ga da ake sayan kaya da farashin da ake cewa an siye su da wanda ake cewa an ba kuɗi da adadin da aka ce an ba su wallahi sai kai tambaya wai mutane masu harkar nan ko ta aikin hajji musamman waɗanda ke da badakala wannan kuɗin wai ko sun yi imani za a mutu wai ko sun yi imani za a sake halitta za a tashi wai ko sun yi imani za a yi hisabi wai ko sun yi imani za a tsaya gaban Allah a karɓi sakamako wai ko sun yi imani akwai wuta akwai aljanna in dai sun yi to akwai ta baba akwai alamar tambaya wallahi cikakken bincike da takardu da ke hannu in aka ci gaba da buɗa su kuma za a ci gaba da buɗa su game da harkar aikin alhazai wallahi kare baya ci karen na gida ko karen na dawa gwamma ma abal alhaji ya hau jirgi shi kadai jirgin yawo komin tsadarsa ya ta aikin haji shi kadai ba kare bin damo ba ruwan shi da kowa ya ce da kudinsa a jihu in bai lahiya ya ce asibiti in ya mutu Allah ya ji kansa Allah ya sa mu wata shahada amma a rika amfani da aikin haji ana zaluntar mutane ana cutar su ana zaluntar dukiyar al'umma baya haifa ma kowa musamman masu wannan abin ido da mai ido sai dai ya haifa masa da fitina da bala'i da rashin kwanciyar hankali wa iyaz billah hoton dan duman da kan zan masaki wurin zaki ne ba daidai da hoton dan duman da kan zan masaki